Masu sauraro za mu zo ku sa da mun kallo na fitacciyar wakar tare da Adam A Zango da Mr. Rash Gido da kuma wannan jarima. Sauti yanda bai. Hello, Na jinka. na fatan kina nan. Lafiya. Kin san ina son ki. Na san da hakan ka bari min magiya. Ki so lalura ne duk wanda ya farawa baya hajin kira. Fahimci na wasu. Gumina nake ci masu gulma kaina na bar su da aiki. Kullum gaba masu min hasada haka ke mini taki. Ni fa ko a jikina da talauci kadai nake iya yaki. Ni lissafi na kullum ta yaya zan fi ka 'ya'yan banki. Ba za a fi mu abinci ba kuma a fi mu loma ba. Ba za ka fi ni a Insta kuma ka fi ni TikTok ba. Ba za ka fi ni da iPhone kuma ka fi ni Samsung ba. Ba za ka fi ni da NEPA kuma ka fi ni ring light ba. Ba za ka fi ni da AC kuma ka fi ni fanka ba. Ko ka fi ni da ado ba za ka fi ni da zango ba. Ke nake kauna gobe ni guri na ke na zahabi. Mallakin kaina na baki kanki na bude sabon babi. Ke nake ra'ayi a kauna kina da kyau ko babu zahabi. Sauke yana da ina soyayya ce ta haɗa mu da ke cika da